ke za ka dace har wata ka ce yi ba. Mai haƙuri za na so kai jinkiri, kai jimmiri za ka dace har wata ka ce zamani salo zai aje ka ya wani kai nazari kai ya saka hawan jini. Lokaci ya zo baya jinkiri zai daga ka can duniya ka fito kowa ke za ya nuna. A cikin gari ma yana samun yabo, bai yawan fushi baya ɗan gishi. Duka abin da kai za ka girbe haka rabbana ya sa. Inna Allah ma'as-sabirin, kai ne gatan ya rahimin. Muna tuba gare ka ar-rahim, ka sama bauta al-muhayyamin ya ar-rahim.